Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina miƙa ta'aziyata ga 'yan uwa musulmi gaba ɗaya saboda wannan rasuwa gaba ɗaya musulmai aka yi wa ita. To Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya kai rahama kabarinsu. To ran ɗan adam da yanzu ya zama kamar kiyashi. Muna da shugabannin ƙasa, muna da 'yan majalisu, muna da sarakuna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranmu ya zama kamar kiyashi, sai dai a kama a kashe, ba abin da ake yi a kai. To duk dai wa'inda alhakin yake kansu sun san cewa alhaki yana kansu. In kuma ba a ɗau mataki ba, ana irin wa'innan abubuwa ana ta yi za mu iya haɗuwa da fushin Ubangiji. Za mu iya haɗuwa da fushin Ubangiji. Abin ya yi yawa abin ya wuce tunanin ɗan adam. Haba a dinga kashe mutane haka, ba su ji ba su gani ba. Mutanen da suka zo hanyar nan ba tsayawa suka yi ba, a motocinsu suke, ko ba haka bane ba? Ba mai wuka a cikinsu, ba mai kumman allura, babu mai ita a cikinsu, amma kun kakkashe su kuma an sa muku ido ana kallon ku. An ce wai an kama mutane. Idan an kama mutane, ai mu mutane bayani, to bayanin me ma za a yi mana? Ba rai suka ɗauka ba? Kai, wannan abin akwai ayar tabbaya wallahi a cikinta. Mutane mu zauna mai tunani da ƙwaƙwalwarmu. Daga wannan zindiƙin ya zo ya abin da ransa yake so a ƙyale shi ya wuce, wannan zindiƙin ma ya zo ya abin da ransa yake so a ƙyale shi ya wuce. Saboda menene? Kuma muna da shugabannin ƙasa? Dan me aka ɗora ku wakilci? Ba kwa tsoron ran da Allah zai tambaye ku? Ba kwa tsoron ran da Allah zai tambaye ku? To billahi la ilaha illa huwa, duk wanda aka ɗora wakilci, wallahi Allah, in dai bai yi abin da ya kamata a ce yayi ba, wallahi idan wannan ya yafe masa ran gobe kiyama, wallahi wannan ba zai yafe masa ba. Ku ji tsoron Allah. Mutane ba su ji ba su gani ba, kun kashe su. An san dai kwana idan ya ƙare sai mutum ya tafi, amma irin wannan kisan gilla, kisan wulaƙanci, to kanku kuka wulaƙanta, duk wanda zai yi irin mutuwa irin ta wa'innan bayin Allah, wallahi sai ya so ta a rayuwarsa ta duniya.